Hello jama'a, barkanku da warhaka. Suna na Anti Munirat. Kamar da kuka sani, ku yi haƙuri kwana biyu kun ji ni shiru. Abin da yake faruwa shine muna kokarin akwai wasu issues, akwai abubuwan da yake faruwa akan YouTube channel ɗina wanda ni karan kaina ban san ta zan fara yi muku bayani ba. Amma kamar kullum kun san da cewa na zo da niyya wayar da kan mutane ne, kuma kamar yadda na faɗa daga baya na ɗan samu matsala wajen issues na YouTube ɗina, channel ɗina na da, and then kuma wannan channel ɗin ma ana kokarin sauke shi, amma dai ba zan daina yin kokari na a kowane rana ina reaching out ma fans ɗina duk inda suke a duniya ba. Wato abin da yake faruwa, ina koya muku zamantakewa tsakanin ma'aurata saboda ina ga shine kawai hanyar da zan yi in samu lada, kuma ina iyakacin gurgudun kokari na in ga a koda yaushe na gaya muku gaskiyan abin da na sani, yadda za ku kwanta da iyalinku, yadda za ku samu kwanciyar hankali da iyalinku, yadda za ku yi ku samu biyan bukata da iyalinku, yadda za a yi a zauna lafiya a cikin gida tsakani da iyali. Amma yana mun kamar yin hakan ɗin matsala ne ga wasu mutane saboda sun san da cewa ana samun kuɗi ta wannan hanyar. So akwai abin da ake kira strike, kamar channel ɗina na da sun yi ta tura strike har sanda YouTube suka sauke channel ɗin. Ba irin abin da ba mu yi ba a samu a da channel ɗin na a retrieving channel ɗin ya yi wuya. Management ɗina kuma ko an tura musu email bari dai in shiru saboda har yanzu ana kokarin resolving ɗin abubuwan da suke faruwa. Amma ina so in yi magana yau akan hassada. Kun ga ni tun da na fara yin YouTube ɗin nan ban taɓa yin hassada ko mugunta ma wani ba. Akwai abin da ake kira strike kamar yadda na faɗa. Mutane da yawa suna tura strike ɗin nan. Wannan ya tura ma wannan, wancan ya tura ma wancan. A nawa gani duniyar nan yana da faɗi, kuma in dai har ka fita nema ne za ka iya samu. In dai har kana nema tsakaninka da Allah ne, ba sai ka je kana saukar da wani ko kana ɓata wani ba saboda ka samu abin da kake so ka samu. So saboda haka ni ina so in gaya muku akan cewa zan ɗan yi taking break in huta. Amma kamar da kuka sani a koda yaushe ina da products wayanda suke da kyau, kamar su zumbur, maganin maza. Zumbur magani ne wanda ya taimaki maza da sosai. Akwai wayanda suna turo min da hotunan yaransu bayan sun sha zumbur mazan ɗin sun samu buransu ya yi karfi har sun samu haihuwa. Dama burina kenan, ba abin da ya wuce wannan. Akwai matan ɗin ma da suke turo min da akwai matsala, mazan su suna musu complain akan kaza, amma yanzu babu duka wannan complain ɗin. So hakan ya sa ni ina samun jin daɗi sosai a rayuwata, don saboda burina kenan da dalilin da yasa na fara yi kenan, don a samu duka irin wayannan cin gaba a rayuwarmu na arewa. Amma in mutane shekara 3 ina yin abu guda ɗaya kuma kullum ana tura min kiyayya, ana tura min kiyayya, dole ne in gaji, tunda ni mace ce. An ɓata mun sunana, an kira ni karuwa, yar iska, ba irin ma sunan da ba a kira ni ba. Ba wanda zai iya faɗa ga wanda yake cinta, ba wanda zai iya faɗa na taɓa zuwa channel ɗin shi na yi strike saboda ban ma sanya ake strike ɗin ba. Amma mutane da yawa kullum suna nan suna kan yi, kuma wani sa'in ɗin ana yawan yin irin waɗannan abubuwan don a yi bringing ɗinka down, ko don a ga kaman abubuwa sun dame maka kuma rayuwa ya ɓace maka ko wani abu makamacin haka, sai kai taking break kaɗan, ja baya kaɗan, so that waɗanda suke yi ɗin za su samu nasara. Amma cikin ikon Allah ne duka waɗannan abubuwan da ake yi ana yi, kuma wallahi ina ta ganin cin gaba a rayuwata saboda yanzu a matsayin da nake, alhamdulillah. Zan ɗan yi taking break kaɗan har sai mun yi resolving abubuwa ɗinnan da issues ɗin. Amma ina so ku sani, ko yau na faɗi na mutu, ko ba ku kare ji daga wurina ba, ina so in gode muku
for believing in me, for trusting in me, for knowing that I always have your back. Dama na niya in je live ne in sauke wannan video din, amma live din ma bana iya zuwa. So a duk lokacin da mutum ya ga abubuwa kamar haka suna faruwa sai dan ɗauki lokaci ya taking break ya ga me kuma Allah zai yi. Products ɗinmu suna da kyau, so ku yi kokari ku ci gaba da yin order products ɗin nan, shi zumbur ɗin. Sannan in kuna da private party waɗanda kuke yi, kuna so a zo na ai magana ko bayanin lumansi ko wani abu makamancin haka, kuna iya ku contacting ɗina privately ta 09077871837 kamar da kuka saba ku yi magana sai ku faɗa kuna so in zo privately. Ko akwai countries inda nake son zuwa kwanan nan kamar su Ghana, Niger da sauransu wurare makamancin haka. So za ku yi inviting ɗina in kuna da wani show ko wani abu makamancin haka wanda kuke ga zan iya in taimaka, ko opinion ɗina zai iya taimaki mutane ko wani abu makamancin haka. So ku yi kokari ku turo invitation ɗinku, but za ku turo da passport, ku turo da identity ɗinku, saboda kun sayar da duniyan ya koma yanzu. Wani zai zo da niyya akan cewa yana so ya yi taimaka maka ko wani abu makamancin haka, amma kuma cutan kai ke so yi. So dole ne sai mun bi a hankali. So I'll be doing private section from yanzu ma ma'aurata. So in kai da matanka kuna so mu yi private section kamar yi muku bayani kamar yadda na faɗa, it will cost, yana da tsada don gaskiya bani da time, ina da abubuwan da nake yi da yawa. But za ku kira 09077871837 ɗin nan sai ku ce akan cewa kuna son private session. Private session shine kamar kai da matanka kawai kuke so in yi muku magana. Ku fara da tura kuɗin ku tukuna, ku tura kuɗin ku in kai da matanka ne kuke so in muku bayani, ku kaɗai kuke so in muku bayani akan kowane irin tambaya da za ku yi da ya shafi aurenku ko zamantakewanku, za ku biya 50,000. Sannan in kuna so ku sai product ɗinmu kamar yadda kuka sani, zumbur 20,000 muke sai da shi, humura 10,000, kuma humuran nan mata da yawa sun yi aure alhamdulillah. Sannan akwai maganin mata wanda ba ma nuna hoton shi, ba ma fitar da shi social media. So in kuna so ku yi order wannan maganin matanmu, shi ma za ku yi akan 09077871837. Duka waɗannan abubuwan na creating ɗinsu ne don in taimaki ma'aurata, ba don wani abu makamancin haka ba. So yawancin ku da kuke bi na, kar ku ga kamar nayi shiru, ba kwa yawan ji daga wurina, ku ga kamar yanzu ban damu da fans ɗina ba. Wasu ma suna ce nayi kuɗi so ban damu da mutane ba, kuma duka ba haka bane. A'a, muna so mu yi kokari in resolving issues ɗin da nake finding da yake faruwa ne kafin nan a zo a ci gaba. Zuwa gaba zan baku tarihin rayuwata, kuma kamar da kuka sani ba abin da za a fasa. Zan ci gaba da iya adadin kokari na a rayuwa in ga na faranta muku rai, saboda mutane duniya sun nuna min so sosai, kuma ni ma yanzu lokaci ne da I have to give back. So I will always be here and I will always listen. And na gode muku sosai. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, ubangijin Allah ya bar mu tare, ubangijin Allah ya kare dankon soyayya. Sannan in kuna so in zo country ɗinku, is a collective effort, za mu iya mu haɗa kai tare sai mu yi aiki, sai mu ga yadda za a yi. In na zo country ɗinku sai a samu a yi symposium, sai in yi magana da mutane. Na gode, ubangijin Allah ya well, have a lovely day. Thank you. Hello jama'a, barkanku da warhaka. Suna na Aunty Munirat, kamar da kuka sani. Ku yi haƙuri kwana biyu kun ji ni shiru. Abin da yake faruwa shine muna kokarin, akwai wasu issues, akwai abubuwan da yake faruwa akan YouTube channel ɗina, wanda ni karan kaina ban san ta zan fara yi muku bayani ba. Amma kamar kullum kun san da cewa na zo da niyya wayar da kan mutane ne, kuma kamar yadda na faɗa daga baya na ɗan samu matsala wajen issues na YouTube ɗina, channel ɗina na da, and then kuma wannan channel ɗin ma ana kokarin sauke shi, amma dai ba zan daina yin kokari na a kowane rana ina reaching out ma fans ɗina duk inda suke a duniya ba. Wato abin da yake faruwa, ina koya muku zamantakewa tsakanin ma'aurata, saboda ina ga shine kawai hanyar da zan yi in samu lada, kuma
ina iyakacin gurgudun kokari na in ga a koda yaushe na gaya muku gaskiyan abin da na sani, yadda za ku kwanta da iyalinku, yadda za ku samu kwanciyar hankali da iyalinku, yadda za ku yi ku samu biyan bukata da iyalinku, yadda za a yi a zauna lafiya a cikin gida tsakani da iyali. Amma yana mun kamar yin hakan ɗin matsala ne ga wasu mutane, saboda sun san da cewa ana samun kuɗi ta wannan hanyar. So akwai abin da ake kira strike, kamar channel ɗina na da sun yi ta tura strike har sanda YouTube suka sauke channel ɗin. Ba irin abin da ba mu yi ba a samu a da channel ɗin na a retrieving channel ɗin ya yi wuya. Management ɗina kuma ko an tura musu email bari dai in shiru, saboda har yanzu ana kokarin resolving ɗin abubuwan da suke faruwa. Amma ina so in yi magana yau akan hasada. Kun ga ni tun da na fara yin YouTube ɗin nan ban taɓa yin hasada ko mugunta ma wani ba. Akwai abin da ake kira strike kamar yadda na faɗa. Mutane da yawa suna tura strike ɗin nan. Wannan ya tura ma wannan, wancan ya tura ma wancan. A nawa gani duniyar nan yana da faɗi, kuma in dai har ka fita nema ne za ka iya samu. In dai har kana nema tsakaninka da Allah ne, ba sai ka je kana saukar da wani ko kana ɓata wani ba, saboda ka samu abin da kake so ka samu. So saboda haka ni ina so in gaya muku akan cewa zan ɗan taking break in huta. Amma kamar da kuka sani a koda yaushe ina da products wayanda suke da kyau, kamar su zumbur maganin maza. Zumbur magani ne wanda ya taimaki maza da sosai. Akwai wayanda suna turo min da hotunan yaransu bayan sun sha zumbur mazan ɗin sun samu buransu ya yi karfi har sun samu haihuwa. Dama burina kenan, ba abin da ya wuce wannan. Akwai matan ɗin ma da suke turo mun da akwai matsala, mazan su suna musu complain akan kaza, amma yanzu babu duka wannan complain ɗin. So hakan ya sa ni ina samun jin daɗi sosai a rayuwata, don saboda burina kenan da dalilin da ya sa na fara yi kenan, don a samu duka irin wayannan cin gaban a rayuwarmu na arewa. Amma in mutane shekara 3 ina yin abu guda ɗaya kuma kullum ana tura min kiyayya, ana tura min kiyayya, dole ne in gaji, tunda ni mace ce. An ɓata mun sunana, an kira ni karuwa, yar iska, ba irin ma sunan da ba a kira ni ba. Ba wanda zai iya faɗa ga wanda yake cinta, ba wanda zai iya faɗa na taɓa zuwa channel ɗin shi na yi strike, saboda ban ma sanya ake strike ɗin ba. Amma mutane da yawa kullum suna nan suna kan yi, kuma wani sa'in ɗin ana yawan yin irin waɗannan abubuwan don a yi bringing ɗinka down, ko don a ga kaman abubuwa sun dame maka kuma rayuwa ya ɓace maka ko wani abu makamacin haka. Sai kai taking break kaɗan, ja baya kaɗan, so that waɗanda suke yi ɗin za su samu nasara. Amma cikin ikon Allah ne duka waɗannan abubuwan da ake yi ana yi, kuma wallahi ina ta ganin cin gaba a rayuwata, saboda yanzu a matsayin da nake, alhamdulillah. Zan ɗan yi taking break kaɗan har sai mun yi resolving abubuwa ɗinnan da issues ɗin. Amma ina so ku sani, ko yau na faɗi na mutu, ko ba ku kare ji daga wurina ba, ina so in gode muku for believing in me, for trusting in me, for knowing that I always have your back. Dama na niya in je live ne in sauke wannan video ɗin, amma live ɗin ma bana iya zuwa. So a duk lokacin da mutum ya ga abubuwa kamar haka suna faruwa, sai dan ɗauki lokaci ya yi taking break, ya ga me kuma Allah zai yi. Products ɗinmu suna da kyau, so ku yi kokari ku ci gaba da yin order products ɗin nan, shi zumbur ɗin. Sannan in kuna da private party waɗanda kuke yi, kuna so a zauna a yi magana ko bayanin lumansi ko wani abu makamancin haka, kuna iya ku contacting ɗina privately ta 09077871837, kamar yadda kuka saba ku yi magana sai ku faɗa kuna so in zo privately. Ko akwai countries inda nake son zuwa kwanan nan, kamar su Ghana, Niger da sauransu, wurare makamancin haka.
so za ku yi inviting dina in kuna da wani show ko wani abu makamancin haka wanda kuke ga zan iya in taimaka, ko opinion dina zai iya taimaki mutane ko wani abu makamancin haka. So ku yi kokari ku turo invitation ɗinku, but za ku turo da passport, ku turo da identity ɗinku, saboda kun sayar da duniyan ya koma yanzu. Wani zai zo da niyya akan cewa yana so ya yi taimaka maka ko wani abu makamancin haka, amma kuma cutan kai ke so yi. So dole ne sai mun bi a hankali. So I'll be doing private section from yanzu ma ma'aurata. So in kai da matanka kuna so mu yi private section, kaman yi muku bayani kamar yadda na faɗa, it will cost, yana da tsada don gaskiya bani da time, ina da abubuwan da nake yi da yawa. But za ku kira 09077871837 din nan, sai ku ce akan cewa kuna son private session. Private session shine kaman kai da matanka kawai kuke so in yi muku magana. Ku fara da tura kuɗin ku tukuna, ku tura kuɗin ku. In kai da matanka ne kuke so in muku bayani, ku kaɗai kuke so in muku bayani akan kowane irin tambaya da za ku yi da ya shafi aurenku ko zamantakewanku, za ku biya 50,000. Sannan in kuna so ku sai product ɗinmu kamar yadda kuka sani, zumbur 20,000 muke sai da shi, humura 10,000, kuma humuran nan mata da yawa sun yi aure alhamdulillah. Sannan akwai maganin mata wanda ba ma nuna hoton shi, ba ma fitar da shi social media. So in kuna so ku yi order wannan maganin matanmu, shi ma za ku yi akan 09077871837. duka waɗannan abubuwan na creating ɗinsu ne don in taimaki ma'aurata, ba don wani abu makamancin haka ba. So yawancin ku da kuke bi na, kar ku ga kamar nayi shiru, ba kwa yawan ji daga wurina, ku ga kamar yanzu ban damu da fans ɗina ba. Wasu ma suna ce nayi kuɗi so ban damu da mutane ba, kuma duka ba haka bane. A'a, muna so mu yi kokari in yi resolving issues ɗin da nake finding da yake faruwa ne, kafin nan a zo a ci gaba. Zuwa gaba zan ba ku tarihin rayuwata, kuma kamar da kuka sani ba abin da za a fasa. Zan ci gaba da iya adadin kokari na a rayuwa, in ga na faranta muku rai, saboda mutane duniya sun nuna min so sosai, kuma ni ma yanzu lokaci ne da I have to give back. So I will always be here and I will always listen. And na gode muku sosai. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, ubangijin Allah ya bar mu tare, ubangijin Allah ya kare dankon soyayya. Sannan in kuna so in zo country ɗinku, is a collective effort. Za mu iya mu haɗa kai tare, sai mu yi aiki, sai mu ga yadda za a yi. In na zo country ɗinku, sai a samu a yi symposium, sai in yi magana da mutane. Na gode, ubangijin Allah ya well, have a lovely day. Thank you.